Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta koma ta ɗaya kan teburin La Liga bayan da ta doge Celta Vigo da ci ɗaya babu ko ɗaya a wasan mako na 22 a ranar Lahadi. Girona ta ci ƙwallon ne ta hannun Cristiano Porto kan aje hutu, hakan ya sa ta haɗa maki ukun da take nema a fafatawar. Da wannan sakamakon Girona wadda ta buga wasa 22 ta hau kan Real Madrid mai karawa 21 da tazaran maki ɗaya kacal. A ranar Asabar, Real Madrid ta doke Las Palmas da ci 2-1 a wasan mako na 21 da ta kara a babbar gasar ta mola ta Spaniya. Cikin minti 20 a filin wasa na Balaidos, Porto ya buga ƙwallon da ya wuce mai tsaron gida Vicente Guita ya kuma fada cikin raga. A ƙarshen mako ne Mallorca ta fitar da Girona a Copa del Rey na bana. Girona wadda ta yi wasa 22 tana ta ɗaya akan teburi da maki 55 da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Real Madrid wadda ta yi fafatawa 21. Ita ma Barcelona tana da maki 44 ne wadda ita ma karawa 21 ta yi. Sai dai Atlantico Madrid mai karawa 20 na da maki 41 da kuma Bilbao mai wasa 21 na da maki 41. Wanda ke kan gaba a cin kwallaye sun hada da dan wasan Girona Artem Debok, sai dan wasan Real Madrid Jude Bellingham mai 14, sai Broja na Getafe mai kwallo 13, sai Alvaro Morata daga Atlantico Madrid shi ma mai kwallo 13, Anthony Griezmann daga Atlantico Madrid mai kwallo 11, Gerard Moreno daga Villarreal mai kwallo 10, sai Ante daga Osasuna mai kwallo 9, shi ma Hugo Doro na Valencia mai kwallo 9, Robert Lewandowski na Barcelona mai kwallo 8, Inaki Williams daga Atlantico Bilbao shi ma mai kwallo 8, Mikel Oyarzabal daga Real Sociedad mai kwallo 8, sai Alexander daga Villarreal mai kwallo 8. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya san da cewa zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ta lallasa su da ci 5-3 a ranar Asabar a filin wasa na Olympics. Wannan batu na tashin koci Xavi daga ƙungiyar ya ta'allaka ne da matsin lamba a cikin watan Janairu bayan jerin sakamako da ƙungiyar take samu na rashin ciki har da rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 4-1 a wasan ƙarshe na Super Cup na Spaniya da kuma rashin nasara da suka yi a hannun Athletic Bilbao da ci 4-2 a ranar Laraba a gasar Copa del Rey. Koci Xavi wanda ba dadewa ya kulla sabuwar yarjejeniya har zuwa shekarar 2025 ya ce ya yanke shawarar ne kafin wasan Villarreal, amma yanzu ne lokacin da ya dace ya sanar a hukumance. A cewarsa yana so ya san da cewa ba zai ci gaba da zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba bayan ƙarshen kakar wasa ta bana. A wani taron manema labarai, Xavi ya ce ya yanke shawarar barin ƙungiyar kwanaki da suka wuce, amma yana ganin yanzu ne lokacin da ya dace ya sanar da wannan batu a hukumance domin rage tashin hankali da ke faruwa a cikin ƙungiyar. Ya ce ana buƙatar canji a Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan Crystal Palace Mikel Olise a wannan kaka, amma ɗan wasan mai shekara 22 daga Faransa ya fi son ya je Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na cikin saka mai wuya kan mutumin da zai maye gurbin kocin ƙungiyar Johan Cruyff a wannan kaka. Ga Bayern Munich na son ɗaukar Xabi Alonso, sannan Manchester United ma na da kuɗin ɗauko Roberto De Zerbi da babu mamaki ka iya karɓar aikin Erik ten Hag. Ita ma Bayer Leverkusen na da yaƙinin Alonso ba zai je ko'ina ba a wannan kaka duk da zawarcin da Liverpool ke nunawa a kansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta miƙa tayin fam miliyan 10 kan ɗan wasan Montpellier mai shekara 21 Maxim Esteve. Everton na son ɗaukar aron ɗan wasan West Ham mai shekara 28 daga Algeria, Said Benrahma. Idan Benrahma ya bar ƙungiyar a wannan watan, West Ham za ta shiga nazarin cin yarjejeniya da ɗan wasan Norwich mai shekara 20 Jonathan Rowe. Nottingham Forest da West Ham da kuma Fulham na farautar ɗan wasan Chelsea mai shekara 24 Trevor Colabo. Brentford da Feyenoord da Leeds United na son ɗan wasan Burnley mai shekara 28 daga Wales Conor Robert. Ita ma Lyon na son ɗan wasan Tottenham mai shekara 28 daga Denmark Pierre-Emile da na Villarreal mai shekara 26 daga Netherlands Arnold Danjuma da ke zaman aro a Everton. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester United ta gabatar da tayi kan ɗan wasan Inter Milan mai shekara 28 daga Italiya Stefano Sensi. Ƙungiyar Al-Shabab ta Saudiya na zarcin ɗan wasan Newcastle mai shekara 21 Miguel Almiron. Nottingham Forest na son cin yarjejeniya
da mai tsaron bayan Hungary Peter Gulacki mai shekara 33 daga RB Leipzig. Hull City na dab da cin yarjejeniya. Dan wasan Turkiyya mai shekara 24 Abdulkadir Umar Leeds United ta gabatar da tayin ɗaukar aron dan wasa daga Everton na Ingila mai shekara 26 Ben Godfrey. Swansea na gab da cin yarjejeniya dan wasan Brazil mai shekara 27 Ronald Damero.